Hajiya Nafisa, ya ake ciki? Eh? Ki yi rashin mutunci na ba in na jiyo kanki wallahi na fara miki rashin mutunci da ki ba da. Abin da kake min yanzu a idan su ba ka kyauta. Ke da abin da ke kyauta. Kwarkwar fa kace mu. Ni ne ce mai kwarkwar. Wallahi kwarkwar. Ruwa na ni mutum mai kwarkwar ba. Allah da sai na rabu. Hajiya Nafisa ne ce ma. Ni ce Wallahi sai wallahi sai Hajiya Nafisa ne ce. wallahi sai na. Muna ɗaukar ci gaban irin su season 3 insha Allah. Ki bar subscribe din ba 40. Wanda da hankalin kwa wannan season din ma zan kashe shi zai mutu. Do to ba ruwa na ba ki da yan kallo. Hajiya Nafisa, ya ake ciki? Eh? Ki yi rashin mutunci na ba in na jiyo kanki wallahi na fara miki rashin mutunci da ki ba da. Abin da kake min yanzu a idan su ba ka kyauta. Ke da abin da ke kyauta. Kwarkwar fa kace mu. Ni ne ce mai kwarkwar. Wallahi kwarkwar. Ruwa na ni mutum mai kwarkwar ba. Allah da sai na rabu. Hajiya Nafisa ne ce ma. Ni ce Wallahi sai wallahi sai Hajiya Nafisa ne ce. wallahi sai na. Muna ɗaukar ci gaban irin su season 3 insha Allah. Ki bar subscribe din ba 40. Wanda da hankalin kwa wannan season din ma zan kashe shi zai mutu. Do to ba ruwa na ba ki da yan kallo.